مبرور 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 في مكة شع النور. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a karo na uku dangane da ainihin magana da muke ta hukunce-hukuncen mace a wurin aikin haji. Muka kwana kuma a inda muke magana akan harama ta mace kuma ga haila ta zo mata. Don haka mace mai haila kamar yadda na faɗa a wancan karan za ta yi shirinta na harama duka, za kuma ta sa kayanta da ta nihin yin aiki da shi. A miƙati ta tabbatar da cewa ta yi niyya kamar yadda kowa ya yi niyya. Ainihin idan muka ɗauka ta yi niyyar umara a matsayinta ta wadda za ta yi tamattu'i. Mota ta kuma ya harama labbaika Allahumma labbaika umratan, ko ya Allah na yi niyyar ainihin yin aikin umara. Bayan haramarta ta biyo da talbiya cikakka, labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, wanda waɗannan wajibai biyu ne cikin wajiban harama guda uku. Yin niyya, yin harama daga miƙati, biyo wannan haramar da talbiya cikakka. Abu na uku maza ya shafa, shi ma sai ta bambance ta san akwai bambanci tsakaninta da su. Shi ne mi, maza su za su hita daga zagayayyen kaya. Ita kau tana cikin kayanta, kanki tambaye ni duk 'yan ciki da kike sakawa. Da ɗan wandonki da ɗan rigar nononki da duka ana sakawa domin ƙara kare jiki. Sannan kin mai da tufafinki kin saka. Me aka hana mace ta sanya a wurin harama? A nan wurin ita ba a hana ta sa komai ba daga niƙabi sai safa hannu. Daga niƙabi sai safa hannu. Su ne kawai abin da mace za ta cire a wurin harama. Safa ƙafa cikon ainihin rihin al'aura ne. Ina kiran 'yan uwa mata su sani cewa akwai ainihin bukatar matanmu na musulmi su rika sanya safa ko da a gida suke, balle kuma a cikin wannan tahiyya. Da haka ina fata ya kasance muna cikin safan mu ta kafa, ba ta shahi harama ba. Ina ta shafa harama, kina nan ga huskarki sai kuma tafukan hannunki. Allah ya taimaka mana. Za a tafi kowa yana yawaita talbiya, yana nanata ta, sannan da yawan zikiri da addu'a da roƙon Allah subhanahu ta'ala samun lafiya da kyakkyawan aiki da ainihin neman gafara ga Allah subhanahu ta'ala da girmama shi da kimanta shi har a lokacin da Allah zai kai mu a garin Makka. A garin Makka babban abin da ke ƙudurinmu a wurin shine yanzu mun yi niyyar umara, a je a yi ɗawafi a yi sa'ayi. Da wadda ta taho dama tana haila, cikin haila ta yi harama. Da wadda sai da aka yi so masauki sai ta duba ta ga haila ta zo. To dukkansu ba za su je ɗawafi ba, kamar yadda tun da ba su yi ɗawafi ba kuma za su yi sa'ayi ba. Ina fatan wannan hukuncin shi ma mu kula da shi kwarai da gaske. Ɗawafi kamar sallah yake, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi suka tabbatar. Da haka ɗawafi sai da tsarki ƙarami da tsarki babba. Tsarki ƙarami abin da ya shahi karewar alwala, sai da alwala ake ɗawafi. Haka nan sai da tsarkin haila da na janaba ko nifasi. To yanzu ita ta zo tana haila, ainihin zuwa ɗawafi bai shafe ta ba. Wannan kenan. Ainihin wannan baiwar Allah wadda take cikin halin haila, wadda kuma hukuncin ta da ya shahe ta ita 'yar uwa mace shine muke magana a kayan shi, za ta zauna ta jira har lokacin da haila ta ɗauke, ta je ta bayar da wajibinta na rukunin ɗawafi, sannan kuma ta bayar da wajibinta na rukunin sa'ayi da ke biyowa bayan ɗawafi. To a wannan gabai sai ainihin mu tafi tare. In ta samu haka fa ni'ima, ta sauke umara kamar yadda kowa ya sauke, sai ranar fita hajji sannan ta sake yin niyya kamar yadda kowa zai yi niyya ta hajji wanda ya taho da shirin yin aikin hajji na tamattu'i. Ma'ana an yi umara, an cire kaya, an huta, an koma kamar 'yan gari, an ci gaba da zuwa sallah da salati tare da yawan yin ɗawafi na nafila da sauran makamantansu. To a wannan gaba shi ma a duk ranar da za mu hita ainihin zuwa Mina, shi ma muna iya samun 'yan uwa mata kala biyu. Ta ɗayan can kila wadda ta iso da haila, kuma haila bata ɗauki ba, kuma yau za a hita a temina. Sai kuma wata wadda za ta samu kanta jiya ko yau ko shekaran jiya ta fara haila, kuma gashi za a hita a tahi Mina domin fara hada-hada ta aikin hajji. To duka su biyun. Ta ɗayan zan fara magana a kanta
wadda ‘yar uwar da ta taho da haila ta yo harama da umara ba ta je ta yi umarar ba, ga lokacin hita hajji ya yi, to wannan sai ta ɗauko niyyar hajji sai ta ɗora bisa ta umara. Ana kiran hajjin ta ‘yar dafi, hajji mai goyo. Wasu kuma na cewa ta koma mai kirani, duk yanda aka kira ta dai hakan ta koma dai, za ta yi hajji tare da umara ga baki ɗaya. ‘Yan uwa kenan wadda ita yau gashi za a fita zuwa Mina ranar 7 ko 8 ga wata domin a je a zauna a yi shirin hita Arfa, ita kuma ga ta ba ta yi umara ba, to ga halin da ta koma. Ta shirya, ta yi niyyar hajjin. Na haka a nan garin Makka nan ne miƙati, ‘yar uwa ki bari a bar garin Makka baki niyyar hajjin ba. Na haka za ta yi niyya labbaika Allahumma labbaika hajjan, ta yi ainihin talbiya, ta ci gaba kuma da nana ta talbiya. Dama ita tana cikin kayanta na aiki. A wannan gabar ina tunatar da ke ya inganta idan sun yi datti ki wanki, ki canza. Ina fata an gane. Shi yasa kullum muna son a ce alal aƙalli mata mun yi haramin mu guda 2. Wannan na umarai zai maki amfani, na hajji ainihin gudan sabon ma zai maki amfani. In kin samu kanki a cikin haka, za ki rika cire wannan kina wankiya kina amfani da wannan. Kuma wannan zai sa a ce an yi guzurin sabili mara ƙamshi, ko kuma a can an nemi sabili mara ƙamshi irin sabilin wanki. Saboda mai harama baya amfani da turare ko abin da yake ɗauke da turare. Allah ya taimaka mana. Da haka idan kaya sun yi datti ana wankewa a tsawon wannan zaman da haila ta tsare ki. Haka akwai wani ainihin shinkinki ma da yawa aka ruɗa mata, a ce ai in jinin nan ya ballo ya taɓa kayan aiki wanda ake ce maharami, ana aiki ya samu matsala, aikin ki bai samu matsala ba. In duk mace dai ba ta son ta ga jini a jikinta, amma in har ya kubto bisa larura ko cikin bacci ko wani abu, a je a wanke kuma bai shahi aikin hajji da komai ba. To wannan ita ce mata kashi guda da muke da ita, wadda ta yo harama cikin haila kuma gashi har za a yi ta hajji tana haila, sai ta ɗauko niyyar hajji ta ɗora ainihin a tahi tare da ita. Idan aka je Arfa, za a je Arfa da ita. Idan aka je za a zo Muzdalifa da ita, za a zo a yi jifa tare da ita. Idan ba ta samu tsarki ba za ta koma Mina ta ci gaba da zuwa ta jifa ta kwana 11 ga wata da ainihin jifa ta ranar 12 ga wata. Idan an dawo Makka ta samu tsarki, za ta je ta ɗawafi ɗaya da niyyar ɗawafin umara ne kuma na hajji ne. Za ta je ta sa'ayi ɗaya, ainihin sa'ayinta na umara ne kuma na hajji ne. A nan Allah ya taimake ta ba abin da ta rasa cikin yadda Ubangiji. Ina kiran ki ‘yar uwa mai haila cewa ita ma haila ibada ce. Allah ya taimaka mana. Na san wata za ta ce shin ba a sha magani ba a huta da hailan nan? A sha magani, amma tabbas sai da shawara ta ƙwararrun likitoci. Don suna tabbatar da cewa idan aka sha magani kawai daga kemis, to wurin neman ido ana iya rasa shi. Da haka a iyaka kokari a ga cewa in dai har magani za a sha, to an nemi ƙwararrun likitoci kuma su suka bada maganin da shawarar yadda za a sha shi. In kuma kin bar kanki da ɗabi'a ki, ba abin da za ki rasa insha Allahu, kamar yadda kika ga yanzu wannan ita sai mu ce ta dire ta gama aikin ta duka baki daya. Allah shi taimaka mana. Sai mata ta biyu da nace ita ma muna iya wayuwar gari da ita ranar da zamu hita zuwa Mina. Ita kuma ga taran nan haila ta zo mata ko kuma tana cikin haila, amma fa ita ta samu ta riga ta yi umararta. To ita ma bata da matsala. Yanda aka yi shiri na harama a ainihin garin Madina kafin a zo a yi umara, za ta sake irin wannan shirin kamar yadda kowaɗanne alhazai za su sake wannan shirin, waɗanda suka ɗauki shirin tamattu'i. Sannan kuma ta sa kayanta na aiki. Sallah ce ba za ta yi ba, amma ita ma ta tabbatar da cewa ta yi niyya aikinta daga ainihin garin Makka, kar ta bari a bar garin Makka don cewa ita haila take ba ta yi ba. To ita ma wannan matai bangaren abin da ya shahi harama da hajji, alhamdulillah hankali kwance. Sai ta bi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa umarnin da ya masa sayyidatuna Aisha, abinda duk mai hajji yake yi a je a yi, shine za a sauka Mina tare da ita, ta zauna cikin mutunci da kamewa, ta ci gaba da zikiri da addu'a da ainihin ambaton Allah subhanahu wata'ala, tare da neman gafara ga Allah subhanahu wata'ala, da yawaita fadar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ya taimaka mana. Wanda ainihin bayan nan za a gangara da ita zuwa Arfa. Za ta yi tsayuwa Arfa, sallah ce ba za ta yi ba ta azahar da la'asar, domin ita dama ba ta sallah. Ana gama azahar da la'asar za a fara tsayuwa Arfa da ita, wanda za a kai har magariba har duhu ya shiga. Ana nan tare da ita, tana yin dukkan ibadoji na addu'a, zikiri da neman gafara ga Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda da ita za a wuce je a je Muzdalifa a ci zango. Bayan nan da ita za a wuto a zo a yi jifa, an kuma yi hadaya a gare ta, kamar yadda yanzu ya kama yawanci duk biyan hadaya ake yi a kafofi daban-daban. Sannan
in ta samu tsarki ta wuce Makka ta yi dawafi da sa'ayi, in bata samu tsarki ba fa za ta yi kwana ta koma Mina, ita ma a cinye kwanan 11 ga wata ta zo ta yi jifa 11 ga wata, ta koma a cinye kwanan 12 ga wata ta zo ta yi jifa ta ranar 12 ga wata, a wuto da ita garin Makka. In tsarki ya samu sai a je a yi dawafin hajji da sa'ayin shi, shikenan hajjin ta na tamattu'i ita ma ya cika. A wannan gabar ainihin idan bata tsarkaka ba, ko kuma jininta ana ganin kila jirgin su zai tashi, bata tsarkaka ba bare ta yi dawafi na hajji, to akwai bukatar sanarwa ga hukumomi, kuma muke na kira ga hukumomi wurin taimaka ma irin waɗannan bayan Allah da canza masu jirgi har su samu su kammala ainihin rukunin su na dawafil ifada. Allah ya taimaka mana ya zama jagoran mu duka. Wannan kenan. Hukunci na gaba wanda za mu kalla dangane da abin da ya shahi hukunce-hukuncen mata a wurin aikin hajji. Tana iya kasancewa to na bige zancen dawafi, wanda sai kuma mu dawo ga maganai ainihin wannan baiwar Allah dai da nake jan hankali a kanta, wadda bata yi dawafil ifada ba kuma ga jini bai ɗauke ba. Ta kai rahoto a taimaka mata jagororin alhazai a cire ta daga jirgin da zai sa ta tahi bata yi dawafil ifada ba. Amma idan ta samu jini ya zo ne bayan ta yi dawafil ifada, to madalla alhamdulillah hankali kwance, abin da ya rage dawafil wada. Dawafil wada yana sabka ga matar da take cikin haila kuma tahiyarsa ta zo, tahiyarta Allah subhanahu ta'ala zai ba ta ladai, dan da tana da hali da tsarki da ta je ta yi. Dan haka dawafil ifada ta zai zama shine dawafil wada'in, ta riga ta yi bankwana da ɗaki. Allah ya taimaka mana. Yana daga cikin tsokaci dangane da hukunce-hukuncen aikin hajji da zan kiran ‘yan uwa zuwa gare shi, shine ainihin maganar zaman Mina. Zaman Mina zama ne na ‘yan ɗakuna, gab ɗin da ke tsakanin ɗakunan nan ba shi da yawa. To ina kira ga ‘yan uwa mata cewa wannan zaman zama ne na ibada. Kuma ina kiran muka cewa mu girmama mu kimanta sha'airullah. Wuraren da Allah subhanahu ta'ala ya kaddara a je a yi ibada wurinsu, a kimanta su, a darata su. Zaman Mina zama ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawa masu tarin yawa sun ci zango a wannan wurin. Sai Allah ya miki rahama, ke ma kin ci zango a wannan wurin. Sai ya ce kuma sallallahu alaihi wasallam mafi girma da yawan abin da na fi faɗi a wurin, ni da annabawan da suka rigaye ni, shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Aw la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da haka mu zauna mu yawaita zikiri, mu zauna mu yawaita ambatan Allah, mu zauna mu yawaita karatun Qur'ani, mu zauna mu yawaita addu'o'i, mu nisanci shige da fice da cakuɗa da maza a wannan lokacin. Ina kiran mu ga ƴan uwa, ina kira ga ƴan uwa mata waɗanda yawanci da an dawo daga arfa suna ganin tamkar a ce an gama aikin, don haka kuma sai a irin abin nan da ake cewa an yi wanka an shafa kashi. Ina roƙon Allah ya tsare mu daga haka, Allah ya taimaka mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. في مكة تشع النور.